Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da yawa daga cikin 'ya'yayenmu mata suna sanin namiji ne ko in ce ana ɓata musu budurci ne tun suna gidan iyayensu. Amma ku tsaya ku saurari wannan hiran daga bakin wata malama ta fahimci haka ne daga wata ɗalibanta wanda ga yadda hiran ya kasance. Wata yarinya ce ita ma ɗalibar mu ce. Abin da ya faru ya kasance idan dai za ta zauna a aji a karkace take zama. Idan za ta yi zaman ma ba ta daɗewa, kuma za ka ganta yau ta zo gobe ba ta zo ba. Ita dai off and off haka ba ta, on and off ba ta zuwa abin nan. So sai na kira ta wata rana, ina mata fada. Dama kullum na shigo sai na mata fada. Ce ke ba ki zaman aji. Kaza da kaza da kaza in yi ta mata fada. Sai ranar sai kawai na decide in kira ta. Sai na kira ta na ce mata gaskiya yanda kike yi ba ki zama aji nan ba na jin daɗin sa. Me yake damun ki ne? Ita yi dariya ta ce momi kenan. Ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba amma momi na ga kin matsa. Zan nuna miki abin da ya faru. Allahu Akbar. Yana ce mata to shikenan. Zai ce amma ni da ke kawai kuma a ofis na ke. Allahu Akbar. Na ce to ba damu. Da muka shiga ofis sai ta cire zanin da ke cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko sabon da zan gani shine na ganta akan pampas ne. Ya subhanallah. Sai na ce to in ce me yake faruwa? Tana cire pampas ɗin nan tsutsotsi ne ke fitowa daga jikinta. Sai na ce mata wannan kuma fa. Sai ta ce mini gaskiya momi da kin ga babu alaman talauci a jikina. Na ce haka ne. Ta ce to wannan abu sakaci ne irin na iyaye. Lokacin da iyaye suka yarda da wanda suke mana suke aiki a gida ko kuma mutanen da ka kawo, to lokacin shi wannan ya samu daman da ya fara amfani da ita ta anus nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana aiki amfani da ita ta anus kuma ta gamo ita profession kenan ta kamata ta je ta nema a waje to kuma tana samun kuɗi. To amma ya kai stage inda yanzu anus ɗinta yakan fito da tsutsa. Yakan fito da tsutsa shi yasa kuma gaskiya ba ta da lafiya. Shi yasa nake ganin ba ta zama daidai ga kuma yanda yake. Shi to yanzu me abin yi? Kina zuwa asibiti ta ce tana zuwa. Har na ƙare ni da kaina ma na yi magana da wani na kaita suka je lokaci kuma abin ya daɗa cinta a jiki amma dai daga baya Allah ya mata rasuwa saboda domin ta yi ta wasa da rayuwanta ta ajiye ma kamar karuwanci shine sana'a wanda kawai ta ɗauka kuma dukkan gefe biyu takan iya amfani da namiji da shi. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da kullum nakan ce iyaye mu kasance masu kula da 'ya'yanmu. Duk wanda ka kawo gida kar ka bar shi. Akwai wajen da akan ce akwai bad touch and good touch.